har kwando yayi mana riga sanan kuma zanen zabo. Nura inuwa zanen zabo waka ce wacce aka tsaya aka tsara ta domin farin cikin masoyan Nura inuwa. Kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, muna roƙonku da ku danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Tabbas waƙar zanen zabo wata waƙa ce wacce aka tsaya aka tsara ta domin haɗin kan mawaƙa da kuma farin cikin al'umma, musamman masoyan Nura inuwa da sauran mawaƙa. Waƙar zanen zabo ta haɗa da hameesu braekar, kashifin kiɗa Umar shareef, hameesu braekar da kuma babban mawaƙi Nura inuwa. Tabbas Nura inuwa ya shafa shekaru yana waƙa a masana'antar Kannywood, sannan kuma ya yi waƙoƙi da yawa wanda yake sa masoyansa nishaɗi a kodayaushe. Yana yin waƙoƙi da dama ta fanni daban-daban, domin ko babu inda baya leƙawa a cikin fannin waƙoƙi. Za ku ga kamar irin su hameesu braekar da su Umar shareef sun zaɓi ɓangaren soyayya ne kaɗai, shi kuma mawaƙi Nura inuwa ya zaɓi ɓangarurruka ne da dama, wanda ko ta ina yakan aika saƙonsa inda ya so, sannan kuma a lokacin da ya so. Don haka muna so ku biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon, sannan kuma ku tura bidiyon nan zuwa gaba ɗaya kafafen sada zumuntar da kuke amfani da shi, WhatsApp, Facebook, Twitter da kuma Instagram, kai har da ma TikTok, domin hakan zai ba mu nishaɗin kawo muku ingantattun shirye-shiryenmu akan kari a wannan tasha ta mai albarka. Albishir ɗin da muka zo muku da shi guda ɗaya ne, wanda ya fi dubu nan albishir ɗin da kuke ji game da mawaƙi Nura inuwa. Albishir ɗin da muka zo muku da shi shine mawaƙi Nura inuwa a wannan shekarar da muke ciki ta 2022 yana dab da sakin sababbin album ɗinsa, wanda zai nishaɗantar da ku tare da faɗakar da ku. Mu dai fatan mu shine ku biyo mu a wannan tasha ta mai albarka ta hanyar danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, domin tabbas da zarar ya saki album ɗin a wannan tasha kaɗai za ku saurari waɗannan sababbin album ɗin. Don haka ku kasance tare da mu a kodayaushe a kowane yanayi. Mun san da cewa mawaƙi Nura inuwa yana da manyan waƙoƙi wanda kuke jin daɗin su. Don haka muna roƙonku da ku zaƙulo waƙa ɗaya a cikin waƙoƙinsa da kuke ji, ku rubuta mana ita a filin tsokaci, domin tabbas hakan zai burge mu tare da sa mu nishaɗi a kodayaushe, domin babban farin cikin mu shine mu ga mun sa ku nishaɗi tare da farin ciki a rayuwarku. A nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri. Kada dai ku manta da danna mana alamar like, sannan ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a lokacin da muka ɗora. Mun gode da kasancewa tare da mu da kukai, sai mun haɗa shiri na gaba a wannan tasha tamu mai albarka.